Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Idan ba ku manta ba muna cikin karanta littafin nan ne na soyayya ce, wanda Abdul Alhaji Musa Tanke ya rubuta. Da fatan za ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban wannan labari. Soyayya ce babi na biyu. Barka da safiya, ta ce da ni barka, ya hannun? Nuna mata na yi maimakon na ce lafiya, sai ta duba sannan ta ce, wayyo hannun ya kumbura, kaga dole ka fasa zuwa school domin mu je asibiti a duba ka. Amince mata na yi muka wuce asibitin, sannan mun yi na a wajen saboda zunzurutun layi. Karfe 3 daidai, na ji wayata na ringin, ciro ta na yi daga aljihuna, kiran Kudusiyya na gani inda na yi receive, sannan na yi sallama. Amsa min ta yi sannan ta ce da ni, friend yau ya dai, ban ganka a lecture ba. Amsa mata na yi cewar, wallahi Umma ce ta kai ni asibiti ga kuma layi, har fa yanzu da muke maganar nan ina kan bin layin. Muna kan wannan maganar sai ga kiran Hussein, inda na ce da Kudusiyya ta ɗan riƙe waya na ɗauki kiran Hussein, sai ta ce da ni, a haɗa mu conference kawai mana. Ni ko na amince mata, nan fa na haɗa mu conference ɗin, inda suka so mu bani labarin abin da ya faru a school ɗin yau. Haka muka yi tafiyar har lokacin ganin likita na yayi. Na shige aka duba hannun nawa sannan aka taran magunguna birjik don muka koma gida. Na tafi site ɗin su Isha, muka soma fira haɗe da wasanni kamar yadda muka saba kullum. Washe gari na tashi babu sauran kuzari a jikina, inda na tako a hankali har na shige falo. Tadda Kudusiyya, Husainu, Umma da kuma Isha zaune suna fira, inda ne mamaki kwarai da gaske, domin ban san ta yadda suka nemo gidan namu ba. Ƙarasawa na yi wajensu inda na tambaye su cikin sauri, friend, wai ta ya kuka nemo gidan namu? Gaskiya kun yi min bazata sosai, da jin haka kuwa suka murmusa. Sannan Umman tawa ko ta bani amsar cewa, Imran saurin mai kake kuma, ko sanne da zuwa ba kai musu ba, ka so ma cika su da tambayoyi. Murmushi ne sannan na ce da ita, aiko wannan abin mamaki ne, kin ga ko dole na tambaya, irin wannan bazatar haka? Gaskiya mutanen kirki ne, aiko ban yi zaton haka zan gansu ba, ga su da sauƙin kai. Isha ce ta yi wannan batu, ni ko na ce da ita, su bar wannan zancen ki samo musu abin sha. Nan Umma ta yi murmushi sannan ta ce da ni, abin dariya, kai da yanzu ka tashi daga farci? Su ko da suke nan tun 5 am zaman jiran kafa suke. Nan fa na zaro idanu na ce da ita, haba, to mai yasa ba ku tashe ni ba? Isha ta bani amsar cewa, to ai su suka hana a tashe ka shi yasa, wai sun ce babu kyau yankewa mutum barci. Nan Husaini ya dan murmusa sannan ya ce da ni, to ba gashi yanzu ka tashi ba, aiko kawai ka manta da baya, shiga ciki kawai ka sauya kaya mu wuce makaranta. Yau kwata-kwata babu ƙwari jikina, na fi son na huta. Bada zuwan nasu sai na ji ƙwarin gwiwa na yi ɗaki na cikin sauri na shirya sannan na fito. Bayan na fito sannan na kuma karya kumallo, sai suka yi sallama da Umma sannan muka taka zuwa farfajiyar gidan namu, inda na ga jibgegiyar mota mai launin ruwan toka. Nan ko na yi mamaki sannan kuma na kasa cewa komi, domin ban yi zaton 'yan masu kuɗi ba ne su. Nan muka ƙarasa wajen motar, sai Husaini ya buɗe but ya ciro kiret na Maltina da kuma Pick Milk, sannan da kayan ɗanye ya jibge su gaban Isha sannan ya ce da ita, sis ki kai ciki, inda mun ka wuce. Nan ko na cike da farin ciki na ce da shi, hada wahala haka? Gaskiya na gode sosai, ai koyi wa kai ne. Kudusi ce ta yi wannan batu. Nan fa muka shige motan sannan muka wuce makarantar. Haka kundin rayuwata ta cike da shafukan farin ciki babu adadi. Haka zalika madubin rayuwata ta cike da hasken ni'ima daga Ubangiji. Kowace rana na zuwa man da ni'imarsa iri daban-daban. Haka muka shafa watanni 3 tare cikin soyayya irin ta friends. Kullum mukan yi na a school sannan mu yi firar da daddare a WhatsApp group. Abotan tamu haka ta yi tsanani, dankon shakuwa ta yi tsananin kaifi tsakaninmu. Kai in fayyace muku ranar da ban gansu ba har ji nake kamar bani da lafiya. Ranar Alhamis da misalin karfe 11 rana, ranar da ta zamanto mani unforgettable. Lokacin muna cikin school a wannan watan muna
shirye-shiryen yin exam shine dalilin da ya sa test suka yi mana yawa. Wannan ranar a daidai kuma wannan lokacin muna shirin shiga wani test wacce aka saka dokar sai da laptop za a yi ta. Tun 2 days back aka sanar da mu. Ni ko da na kasance ba ni da laptop sai na shige nema a unguwarmu. Na shafa kwanaki biyun nan ba tare da na samu laptop ɗin ba. Nan sai na sanar da Kudisi kafin wayewar gari cewar ban fa samu aron laptop ba. Ita ko ta ce da ni, kar ka damu, zan dan kokarta na samo maka a site namu. Da jin haka ko na saki jiki na daina neman masu laptop din a unguwarmu. Tunani na Kudisi za ta samo min. Yau Alhamis kuma da muka haɗu a school din sai ta bani haƙuri akan rashin samo min laptop din da ta yi. Sai muke guri ɗaya ni Kudisi da kuma Hussein. Nan ko Hussein ya hau surutun cewa wannan wace iriyar ganganci ne. Tun fa kwanaki 2 da suka wuce aka sanar mana da cewa sai da laptop za mu yi wannan test ɗin, amma ba ka da shi shine baka sanar da ni ba. Ai ko da ko laptop ɗin ummantawa sai na ɗauko ka yi using, amma yanzu an yi latti. Cikin nuna ɓacin rai ya furta hakan. Kudisi ta ce da shi, calm down. Wannan kuskure na ne, domin ya sanar da ni tun da jimawa na kasa samowa, sannan ban faɗa mishi cewar na kasa samowa ba. Duk wannan maganar bata so ba. 5 minutes to start the test. Kun ga kawai ku shige ciki ku soma test ɗin, ni ko zan biyo ku daga baya. Hakan ko na furta cikin ƙasaita. Wadisi ta ce da ni, no, we can't leave you behind. Idan faɗuwa ce ta zo, to ka sani tare za mu faɗi. Sannan don't worry about us. Gaskiya ta faɗi. Kawai shawarar da akwai shine mu nemi aro a nan. Idan kun amince da batun nawa, ya kamata mu so mu nema. Kun ga saura 4 minutes late. Amince masa muka yi da cewar ƙwarai, we have agreed. Cikin haɗin baki nan ko muka bazama neman laptop, inda na yi ta wajen hutawa domin a can ne zan iya samun mutane da yawa. Nan ko na yi ta tambayar mutane iri daban-daban, amma amsar su duk iri ɗaya ce, gaskiya ka yi haƙuri. Nan fa na tsaya domin ko na gaji, gashi kuma duk zufata ma mai sassar jikina. Ina tsaye nan ko na hango wani wanda yake zaune, sannan gefensa kuma da wata siririyar yarinya mai kyawun gaske. Daddanna kwamfuta yake, abinsa baya kallon kowa. Ni ko daga nan haka sai na murmusa na nufi wurin da sauri. Abinda ban sani ba kuma shine wannan yarinyar da ke gefensa ta kasance budurwarsa ce, sannan kuma ta wahala tana roƙon kansa cewar ya bata aron kwamfuta na minti guda ta sai wani abu a online, amma sai ya hana ta domin ya ce da ita abu mai muhimmanci yake da laptop ɗin. Bayan ko da na je ni gurinsa sai na ce da shi, bros, dan Allah ka taimaka min da aron laptop ɗin nan naka mana. Wallahi test nake da shi yanzu kuma sun saka dokar sai da laptop zamu. Gashi zan iya rasa maki idan har ban samu laptop ɗin ba. Da jin haka ko ya sauka daga abin da yake cikin laptop ɗin, sannan ya ɗago kai ya kalli fuskata. Shiru yayi na 'yan daƙiƙu sannan ya yi murmushi. Ni ko na saukar da kai ƙasa alamar kunya. Sannan sai ya ce da ni, ɗan kyakkyawan saurayi, bayan ka kammala test ɗin ka mayar min kaji. Wannan saurayin ne ya furta haka. Nan na murmusa sannan na anshi laptop ɗin, kaina na ƙasa. Karo ɗaya ko naga fuskar mutuniyar tasa ta sauya, dan ko ta wani haɗa fuska kamar wacce aka sanar da ita labari marar daɗin ji. Ni ko ban ɗauki abin serious ba, kawai na ƙara gaba. Idan da ko na san abin da za ta biyo baya, da ko ba zan yadda na anshi wannan laptop ɗin daga hannun wannan saurayin ba. Amma ƙaddarar mutum takan riga fata. Haka na wuce da laptop, ban ko tambayi sunansa ba, shi ma kuma bai tambayi sunan nawa ba. Bayan na ƙaraso gaban hall ɗin wacce ake test ɗin a ciki, sai na taɓo su Kudisi a waya suka taho cikin sauri. Zuwan suke da wuya. Hussein ya tambaye ni cewar, ya dai Imran, naga ka kirawo mu, ka samo laptop ɗin ne? Maimakon na ce a'a, sai na ɗaga na yi shekin nashi domin su gani. Husainu ko ya yi murna sosai, sannan ya sake tambaya ta karo na biyu, wani ɗan albarka ne ya baka, sannan kuma ya sunansa?
Oh, wallahi na ma manta ban tambayi sunansa ba. Na farsa hakan ne yayin da na dafa goshina da tafin hannuna. To ta yaya za ka mayar masa da laptop ɗin? Ƙudsi ce ta yi wannan tambayar. Ni ko na ce da ita, insha Allah ko zai jira ni a wajen. Kun ga fa mun ɓata lokaci, wannan tattaunawar za mu yi ta bayan mun fito. Dan yanzu an soma test ɗin, ku zo kawai mu shige ciki. Nan fa muka kashe maganar a gurin sannan muka shiga test ɗin. Bayan mun kammala, sai muka nemi bawan Allah ba mu same shi ba. Nan muka yanke shawarar na tafi gida da shi, gobe inda muka dawo sai mu ci gaba da neman nasa, domin mun ga dare ya soma. Tafiya gida na yi da laptop ɗin, washe gari ko na koma da shi, inda muka sake yi ne muna neman sa amma ba result. A haka muke safe kwanaki 3 da ɗuriya kafin nan muka haɗu da wannan budurwar tasan, inda na tabbatar wa Ƙudisi ita ce na gansu tare. Ta ce da ni, to in banda abinka, ai su yanzu suna 400 level, shekarar su ta ƙarshe a wannan school ɗin. Aiko ba za mu taɓa samun sa a nan cikin tarin yan part 1 ba. Aiko dole ka gajiyar da mu Imran, tun da ka ƙi tambayar sunansa. Husaini ne ya yi wannan batun. Ni ko na ce anyway mu je dai kar ta ɓace mana. Takawa muka yi zuwa wajenta, yayin da ta kasance tare take da friend nata. Sai na ce da ita, barka dai sister. Nan ko ta juya da murmushi fuskarta, amma a sa'in da ta yi arba da fuskata sai ta haɗa rai. Sunana Imran, dan Allah zaki sanar da ni inda zan samu wannan abokin naki da na ganku tare ran nan na laptop a wajensa. Tashi ta yi daga zaman da take, sai ta kalli cikin idanuna ta ce da ni, shin kama na yi maka da mai tantance mutane ne ko kuma kaka? Tun wuri ka ɓace min da gani tun kafin ne maka illa. Da jin haka ko na juya sai na juyo tana faɗa wa ƙawarta cewar, to ai shi ne wanda nake ba ki labari za mu zo da shi. Na ko na juya na ba su guri, jikina sanyaye. Sai na ƙarasa wajen abokan nawa. Sai Ƙudisi ta ce da ni, duk haka manyan skul ɗin nan suke da ra'ayin, kar ka damu domin ko za mu samo shi. Haka na sake wuce da na'uran gida. Ranar Laraba, ranar Allah ya haɗa mu ta hanyar taimakon wata yarinya, sannan ta ba mu labarin wannan yarinyar mai takamar tsiya, cewar ta aiko haka halayenta suke. Tun fa ranar da aka yi musu baiko ta hana shi sakat, ta kasance mai kishin tsiya, sannan kishin nata ba kan mata kawai ta tsaya ba har ma mazan, domin ta bi ta raba shi da friend nashi, kuma sannan ta hana 'yan matan school ɗin zuwa wajensa. Da jin haka ko sai na gyaɗa kai alamar mamakin, sannan na ce kut. Ƙudisi ko ta ce da ita, wannan wace iriyar kishi ne haka? Gaskiya wannan yarinyar bata ji daɗi ba. Ke ko ban ɗauki maganar serious ba, domin ban ji ko a jikina ba. Nan na nemi da ta mana rakiya zuwa wajen da za mu same shi, amma sai ta ki amincewa, ta ce tana da mass class yanzu. Oke, babu damuwa, yi mana kwatancen wurin. Ƙudisi ce ta yi wannan batun, inda wannan yarinyar ta yi mana kwatance inda za mu same sa. Muka wuce, a sannan ma ta sanar da mu sunansa. A lokacin ko muka wuce muka kuma same sa a labirari yana karatu. Bayan mun karasa wajensa sai na ce da shi, Yahaya, daman kwamfutan ka muka kawo maka, wallahi tun wancan ranar nake neman ka, sannan kuma na mayar maka da laptop, but abin ya ci tura, kuma hakan ya faru ne a sanadiyar rashin sanin sunanka da nayi. Da jiyo wannan bata sai yayi gajeren murmushi, sannan ya ce da ni, don't worry, ai na ma sami wani tun da jimawa, na san za ka yi ta nema na, domin mun manta ba mu sanar da juna sunayenmu ba. Murmushi na yi, sannan na ce da shi, na gode ɗan uwa. Miƙa mini hannu ya yi yayin da yake furta cewar I am Mubarak. Na kasance ina shekarata ta ƙarshe a wannan makarantar. Da jin haka na yi murmushi, sannan na ce da shi, Imran nake, wannan kuma ƙawata ce Ƙudisi, muna part 1. Oh, nice to meet you guys. At any time idan kuna buƙatar taimako ku sanar da ni, kunji. Mubarak ne ya yi wannan batun, yayin da yake miƙa mana kat nasa. Haka muka zamanto abokai cikin ƙanƙanin lokaci, sannan muka shaƙu sosai. Haka ya shigo cikin tawagar tamu, amma ko sun fi shaƙuwa da Ƙudisi, domin ko da yaushe sau ta yi masa magana ta WhatsApp, sannan ta yi hanyar da aka saka shi cikin department group namu. Kullum tare muke da juna, wajen shan kofi, library, resting place da dai sauran wajajen. Dukkan abubuwan da ke faruwa babu wanda ke da sanin cewa wannan shakuwar tamu na bakantawa ma yarai ne. Tuni muka manta da ita. Hakan Mubarak ma ya yi mata
rata, sannan wasu lokutan idan tana neman su sai ta neme su ta wayan mu domin mu haɗa su. Bayan kwanaki kalilan yan ajin su Mubarak suka so mu haɗa shagulgula, sannan kuma kowace shagalin sai sun gayyace mu domin mu ne close friends na Mubarak. Haka muka halarci shagulgula iri daban-daban tare kuma da Mubarak din. Haka ma yau muna tare wajen shagali, inda na soma jin barci tun 9 sai na wuce na kyale su Kudusi a wajen. Karasawa na yi gida 9:30 inda ban tsaya ko ina ba sai kan katifata nan na faɗi kan shimfiɗata na soma mun shari. 2 days later farkawa na yi daga barci 6:59 inda na yi saurin miƙewa na nufi bayi, sannan na watsa ruwa. Nan na fito cikin ƙanƙanin lokaci na shirya, sannan na taka zuwa falo inda na tadda Abba na zaune yana karanta newspaper. Gaida shi nayi sai ya ce da ni, Imran ya na ganka cikin rashin chemistry muke da shi yau, shi yasa nake sauran. Haka na ba su amsa. Shi ko ya ce da ni, kenan ba za mu karya kumallo tare ba? Daddy, ina da pocket money zan yi using na karya a school din. Okay, wish you the best. Nan fa na taka zuwa bakin titi inda na tsaya din kuma ta kasance wuri ne da mutane ke tsayawa domin hawa a daidaita. Tsayen nake sai ga wasu samari biyu sun zo wajen da muke tsayawa gefen namu suka yi. Bayan wasu 'yan daƙiƙu sai naga sun zaro waya daga aljihunsu, sannan suka soma duba wani abu cikin wayar. Suna duba cikin wayar haɗe da nuna ni da yatsa suna cewa shine, wallahi shine fa, ku duba ku gani. Nan kaina ta dagule na kasa sanin me ke faruwa. Haka duk gurin da na ratsa sai naga wasu na nuna ni suna shine gashi nan. Haka ma cikin school din suka yi ta nuna ni ko ban san me salar faruwar hakan ba. Duk inda na je sai naga kowa ya tashi ya wuce. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna kararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin. To ban sai dai me zai faru a gaba ba. Shine wa menene yayi? Shine wa Imran din me ya faru da shi? To ku dai kasance tare da ni a babi na gaba domin jin menene ya faru da shi, kowa yake nuna shi. Allah dai ya sa ba maya ce ta kulla mishi wani makircin ba.